ne to alhamdulillah Khalifa yayi iya abin da yayi iyayen sa kan alqur'ani dan duk wanda ya san Khalifa babu wani abu da yake gaban sama da alqur'ani wanda dalilin wannan ne aka mishi laqabi da khadimul qur'an duk inda yake alqur'ani ne a gaban sa duk kuma wani lamari da yake gaban sa babu wani abu da ya shafa alqur'ani dare da rana a cikin karanta shi yake a cikin hidima yake masa kuma kullun nema ake ma ya za a kirkiro wata sabuwar hidimar zaka ga ya ware irin siyomul qur'an a ci a shekara an ware wata rana an yi usbu'ul qur'an ma da kawai sati ne za a zo a ta saukoki barkatai na alqur'ani a ware wata rana a ce shi ma yawmul qur'an banda yadda ya kafa misali duk masallatan sa kusan guda biyar na cikin ƙwaryar kanan nan duk bayan magarba za a zo a yi karatu na da'ira izu biyu din nan duk ƙarshen wata za a yi sauka da kullun ana yin wannan haka a cikin ƙwaryar gidansa akwai karatu da ake asabar da lahadi wanda lokacin da ya dan fara manyanta ba a iya fita to ya ci da mu zauna ba abin da muke komi ta hira a gwara mu nemo makaranta su zo mu zauna muna jin tilawa sai da sai kirkiri karatu da asabar da lahadi tunda ba inda za a je sai a zo a zauna duk wasu kwararrun makaranta na Kano a zo a zauna a karanta izu 6 asabar lahadi ma a karanta izu 6 yana zaune wannan karatu na idan nake ga ma kusan shekara 30 kenan wanda har hadal yau ana yi to duk a cikin shauƙin sa da alqur'ani a ƙarshen rayuwarsa kaga shine Allah ya kawo wannan program na wannan makaranta mu'assasatu Sheikh Muhammad Rabi'u li tahfiz alquran makaranta ce wacce aka kirkire ta kawai tunanin ya za a yi ɗalibi ya haddace alqurani a shekara ɗaya sannan kuma haddar alqurani ya za ya ɗauke masa dukkan wata wahala ta haddar wahalar yau da gobe za a zo a karatu majjanan ana free kyauta abinda ake so kawai wanda ya je ya karatu ya iya alqurani ya iya karanta shi da mushaf ya iya karanta ko yana haddace shi ko yake so yi dubara a sama target ya zo ya haddace shi a shekara daya kullum a bashi ga abin da zai haddace ya dau nauyin wannan program din kusan shekara 5 kenan ana yi ya ce kullum burinsa ya ga makarantar alqurani mu gidan alqurani duk wanda ya zo ni ya zama namu dan bana manta lokaci da yake gaya mun ya ce wallahi kai malam ni ina ganin kamar Allah ne duba zuciyata idan ka da shauƙin jami'an nan Allah ya sa jami'an nan da rayuwata ta fara yi sai Allah ya kawo mana wannan program na hadda alqurani sai nake jin kamar jami'a ce take da dama buri na jami'a na zo alqurani a ciki to sai gashi wani ta dama ta zo da za a zo a haddace alqurani a shekara an tara makaranta kuma dai a cikin jami'ar da tawon sai da kani kullun ji nake kamar ma jami'a ce ta fara ina nishadi ina jin abin nan naku a raina yadda yara suke ta kokarin da alqurani na gashi an gwada an yi shekara ta farko na jin muna da dalibai gaba ɗaya ba su fi mutum 250 ba wanda a cikin 250 din an samu kusan mutum 180 sun haddace aka shekara ta biyu ya ninka mutum ya zama wajen 500 a 500 din an samu wajen 400 da wani abu sun shekara ta uku ita ma ta zo aka tafi mutum 700 a 700 da 600 da wani abu sun haddace aka towa shekara ta hudu shine wanda kusan an kai mutum 1000 a mutum 1000 din tsirai ne wanda ba su haddace ba wannan shekara ta 6 kenan ake ciki kuma abin da zai baka mamaki ko da ke ba abun mamaki bane ba ikon Allah shi da abin da aka kafa shi ala taqwa da ikhlasi kuma zaka ga Allah ya karba abu gaba ɗaya shekara ɗaya a rayuwa a program ɗin da aka fara shekara farko kawai aka yi da shi an yi ta farko an kai ta an yi irin hatima an wa yara hafla an sallame su ya ce kai shi dai abin nan ya kwanta masa rai ya ji daɗin abin nan yana ganin shekara mai zuwa ainihin kawai kamata ku daga 250 zama 500 to wannan shekarar da aka ninka 500 a rabin shekarar shine kuma Allah ya masa wafati to kaga yadda kuma bayan ya tafi abin ya ta haɓaka aka tafi da bakin sa wutar ya taɓa gaya mun ya ce wallahi so muke wannan abin na kotar ya zama mutum 1000 ne mu saman muku waje dindindin ku je ai ta karatun alqur'ani haka ma Allah ya karba addu'a ta zanje da an samu waje dindindin ga kuma mutane 1000 din an kai dan a yanzu haka mun fa mutum 1000 din a wajen kullum bulbulowa aiki to haka duk abin da ake na alqur'ani ranar alhamis a gidan za a kwana ana karatu za a raye daren juma'an duk alhamis haka aiki tun daren sa to ya zama ma alhamis ba hadda lahadi ma a kwana alhamis ana karatu tun karfe 5 sai 5 na asuba haka ran lahadi a kwana ana karatu tun karfe 5 shi ma sai 5 na safi ko jiyan nan haka aka kwana haka muka wai gari yau da safen nan haka kuma ran lahadi za a yi a lokacin da zai tafi asibitin da ina ga bai dawo ba ana gobe zai tafi na shiga wajensa ya ce na matso yake ce mun kaga duk girman ɗakin nan haka ya daga hannunsa duk gidan nan wallahi ba wani abu ne sai alƙur'ani saboda ka ku rike alƙur'anin nan ku rike alƙur'anin nan wallahi Allah zai muku fiye da abin da ya mana duk motsan mu da shi zaka ga ƙur'ani ne yana tafa ƙur'ani ne yayi girman da harshen sa baya iya zama ya tilawar amma kaza a kunna masa karatu kullum zai kunna ya saurari izu 6
ya san inda ya tsaya, gobe ya dora a nan, in yamma ne ya dora, aka zai sauka ya juyo. A haka iya rayuwarsa aka yi da alqur'ani. Dan wani bangare ne wanda muke dan karambani dai kawai akai, kamar ya kokari dai wuri ke da matilawar da ta samu. To kuma dai sai da ganin yadda ake ta samun ci gaba na abubuwa yanzu, dole sai an dan taba nan an taba can, sannan zai kaga abubuwan sun dai. To dai wannan dai fannin dan karambani da ake kawai dai akai, dama akai hakan. Ni na dade na suna da alqur'ani, magana ta gaskiya, na dade na gana da alqur'ani, har wata ran zama nake ni kadai in ce kai zan ba da alqur'ani ba ya zan. Saboda haka duk abin da nake na yaran ta ban wani wasa da yawa ba gaskiya, alhamdulillah. Kawai ni qur'anin nake so, yasa na da alqur'ani ina shekara 11, kuma shauƙin sa ne kullun ƙara son sa nake. Sai da burina ni dama na zama mahaddaci. Naji ana cewa mutum alaramma ko gwani sai ji dama ni tun a lokacin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تومر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى ياتيك اليقين صدق الله العظيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل